yanzu wanda zai je Kano an ce da matsala a Makarfi, kaga dole ya tsaya ya ji me ke faruwa, kar ya je ya fada ramin zago. Ta ce yanzu kai kana garin nan yallaɓai baka ji me ya faru ba, sai dawo ya zauna. Kun ga ta ci nasara a matakin farko. Kai ki bata min lokaci me ke faruwa? Ta ce kwantar da hankalinka zan faɗa maka. Yana zama ta ce wallahi ajiyar nan ana faɗan hanyar nan fa babu kyau. Barayi ne suka tara hanya, wani bawan Allah direban tanka ya ɗauko rake sai suka tare shi. Sun tsammani yana da kuɗi, ashe direba ne ba kuɗi jikin shi. Da suka lalube shi ba kuɗi, suka mai duka suka ce to koma gefe sai ka shanya tirerar raken nan kafin ka tashi. Da ya koma gefe yana shan rake, sai mai gida ya kasake yana ji. Ta ce yana cikin shan rake sai ya fashe da dariya. Sai suka ce mu za ka raina mu hankali, mu kake ma dariya ba, za su dake shi ce Allah ba ku hakuri, wallahi ba da ku nake ba. Suka ce da aljanu kake? Ce a. Da wa kake? Ya ce wallahi abokina na tuna. Suka ce wani abokinka? Ya ce yana nan zuwa, shi kan motan goruba ya ɗauko kuma ba ko sisi a jikin shi. Kun ga tun daga nan ya to kun ga ku kanku abin ya ɗauki hankalinku. To haka ake son mace. Shi da jin wannan labarin ya san ta zo mu ji ta ne, amma kuma dole me sai kaga yana kyautan da kila da marowaci ne ma. To a matsayinki na mace sai kin samu irin waɗannan abubuwa. Shi namiji wayau ake mai, me ke kai hankalin shi waje, me ke sa a janye miki shi, sai ki kirkiri naki ke ma ki kama kayan ki shikenan. To wannan yana daga ciki. Sannan kamar yadda na faɗa, koyan nau'ukan abinci. Iyayenmu a baya in ka kawo musu gero sai su tambaye ka fate ko dambu ko tuwo. Mu ko yanzu wata da wani ya kawo mata gero sai ta ce ka ga jaka a gidan nan ne? Abun fa da ta gaya ma mijin kenan. Ya ce wallahi ban gani ba, amma da yake shi ya fi ta tsiya kuma da ya tashi sai ya ɗauki buhun geron sai ya kai ma mahaifinta kyauta. Sai ka kuma ɗauke ta ce su je gida, suna zuwa mahaifin ya ce mun ga buhun gero Allah saka da alkhairi, sai ce ita ta ce a kawo muku. Ma'ana ta gane ga jakunan da take faɗa. Babu daɗi irin wannan. Gidan aure ba gidan yaƙi ba ne, ba gidan rikici ba ne, ba gidan yaƙan juna ba ne. To amma menene mafari? Idan namiji shi ke da matsala sai ya ji tsoron Allah sai ya gyara. Shi yasa na gaya muku da maza da mata ne nan ko maza ne, da mun faɗa musu rashin kyauta wanda su ma wasu su suke yi. To amma wannan ɓangaren mace ce, kuma ku sani a babin aure mace ta fi buƙatan haƙuri fiye da ɗa namiji. Mace ta fi buƙatan haƙuri. Kuma zan faɗa muku wata magana mai faranta rai wanda naga Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya faɗa a cikin littafin Tuhfatul Arus. Yake cewa da yawan mata da suke shan wahala a gidan aure, irin matan nan ko maza waɗanda suke shan wahala, namiji ya ga mace ba ta kyautata mishi ko mace ta ga miji bai kyautata mata, ya ce da yawansa Allah yana saka musu ne a 'ya'yan da suke haifa, ba a su abokan auratayyan ba. Ba wai mijin ne ke zuwa ya canza halin shi ya gyara ba, a'a 'ya'ya ne zaki ga Allah ya baki waɗanda za su share biki hawayen da shi ya kasa yi miki. Ko in namiji ne Allah ya bashi wanda za su ji asalin tausayinsa. To don haka wannan yana daga ciki. Sannan ɗauka abin da ya shafi yadda na faɗa salo na abinci, salon abinci. Yanzu ina kallon wani bidiyo na wata yarinya wai ta zo tana ce ma mahaifiyanta na iya girki, I can cook mommy, I can cook. Tana zuwa ta ɗauko custard kawai ta zuba mai gishiri, ta zuba mai magi a cikin custard, kuma shi can cook. Shi ne mahaifiyanta ce bam, ma'ana shi ke nan ƙarshen lamari ya faru. To yanzu girki ma sai koma irin girkin da mata ke yi maza na iyawa, shi ne dai indomi. In ka siyo katan ɗin taliya da indomi gidanka, ka siyo wani abu, to in Allah da sai indomin nan shi za a fara ce maka ya ƙare, saboda shi ne sharp. Za a gama shi a koma kan gidan badamasi ko izzan so ko wani a makamancin wannan. To ya kamata ku san irin waɗannan. Ki fahimci mijinki me yake so, ki yi haƙuri ki masa. Shi namiji a farko ne ake wahala da shi. Idan kika gama mai da baibayi, wallahi akwai yanda ba ma zai iya ɗagawa ba, kin gama da shi kenan. To amma fa ba za ki iya wannan ba gaskiya, sai kin yi haƙuri sosai a farkon lokaci. Sannan daga ciki ya zamto akwai tsafta. Daga cikin abin da ke janyo matsaloli a auratayya akwai maganan tsafta. Tsafta daga namiji ko tsafta daga mace. Amma mace ta fi buƙatar tsafta fiye da namiji, saboda shi namiji dama kayan ƙarfi ne.
mai fita ne ya faskare ya sha rana. So don haka nan shi ko ɗinki za ka yi ma yara na sallah, ƙaramin yaro ɗan hula da takalmi da ɗan yadi ka sallame shi, amma mace ai baka isa ba. Ina jaka, ina gyale, ina kaza, ina jambaki, ina ɗan kunni, duk sai ka neme su. So wannan ya sanya yana da matuƙar fa'ida ga dukkan wata mace, wurare 2 ko 3 da mijinki zai ta'amuli da ke, ki tabbatar da tsafta tare da su. Na farko, duk inda idan shi zai kai, a jikinki ko a muhallinki. Wallahi wani ya ce, malam ni matata in ba sa kai ba kullun na kwanta a gadanta sai ne mummunan mafarki saboda uban kazantan da ke kan gadan nan. Saboda uban kazanta mutum ya dinga firgita kenan cikin dare, ka rasa inda zaka sa hancinka, gabas zaka sa shi, ku addu'an kwanciya baccin ma bai yi wa wani. Haka a gida, wata a jikinta tsaf-tsaf, amma ka leka katsan gadanta ka dauka dajin sambisa ne. Gaba daya beraye can, tsakate nan, kowa da inda yake zama. Wallahi wannan da yawa yana faruwa da mata, baka sanin tsaftar mace sai ka je kasan gadansu, ka je ban ɗakin su. In ka shiga toilet ko ka shiga asalin bedroom din su, ka duba lungu, to anan ne kake sanin macen da ta san wannan ta amsa sunan mace. To in kina da yanayi mai kyau a gidanki, wallahi na tabbatar miki namiji ma fitan shi gida zai rinka wahala. Na taba gaya ma mata a wani lecture da na yi a Shehu Giwa Academy cikin Ramadan din da ya wuce, kwalliya da ado sunan taken lecture. Na ce musu ni akwai wani turare a gida na aka kunna shi, wallahi la kai sallama so 9 ban amsa maka ba. In ka ga na fita sai kan dole. Saboda in dai musamman bayan sallar asubahi in zaka kunna turare, musamman wannan turaren, to gaskiya sai dole ni dai zai fitar da ni daga gida. Kuma abokina na ji ya ce wallahi ba kai kadai bane, ni ma haka nake. To wasu matan ina sai ka ji ka rasa jiya, wai wannan abin da ke tasowa daga kicin ne ko daga banɗaki ne. Mata suna da wannan matsalan kuma dole a gyara shi. Wannan yana daga ciki. Sannan abin da ya shafi duk inda zai zanto namiji ya kalla ko ya sunsuna a jikinki, ya zanto cewa wuri ne da yana da kulawa ta musamman a rayuwarki. Ɗa namiji ba zai iya rayuwa ba sai da ɗiya mace. Mace ba za ta cika kammalalliya ba sai da ɗa namiji. Allah ta'ala ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. To don haka waɗannan 'yan uwa musulmi suna daga cikin abubuwan da ya kamata mu ba su muhimmanci, mu ba su kulawa, mu tarbiyantar da kanmu, mu tarbiyantar da 'ya'yanmu. Sannan daga ciki karatu, ilimi. Mata yanzu kuna nisa da ilimi, ya kamata kuna da kishin ilimi fiye da yadda kuke da shi a baya. Wannan ilimin na addini shine kan gaba, na zamani ma ya kamata mata suna zurfi, ilimi mai zurfi a ilimin zamani. Na so a ce maza ne a gabana da su ya kamata in ma bayani mai gamsashe akan wannan, saboda da yawa wasu matan na da kokari amma mazan su ke dankwafe su, kuma wannan kuskure ne. Yana da kyau alkinta rayuwar mace, tattalin rayuwar mace tattalin al'umma ne. Ina kira ga dukkan namijin da yake jina ko zai ji ni ta kafafen sadarwa, su duba su kalli rayuwar mata a yau. Akwai kurakurai da yawa da maza suke yi. Bai dace ba kana da mace, wannan macen ta zamto 'yarka ce, matanka ce, 'yar uwarka ce ta jini, in dai tana ƙarƙashinka ne, to lalle ka yi ƙoƙari ta samu ɗayan biyu. Ko dai ka samu ilimi mai zurfi na addini da zamani, ko ka sama mata sana'a mai ƙarfi da za ta riƙa ta rayu da shi. Na faɗi wannan saboda dalilai guda biyu. Na farko, musulunci bai haramta mana ba, saboda na Khadija 'yar kasuwa ce ta yankan shakku. A dukiyanta musulunci ya fara amfana da shi kafin dukiyan wani ɗan adam. Na Khadija 'yar kasuwa ce, na Hafsa, na Aisha malama ce. A gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai 'yar kasuwa, a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai malama ta ƙarshe. Domin na Aisha lokacin Sayyidina Uthman har fatawa take bayarwa. Idan wani abu ya rikice ita ake zuwa a tambaya, in ta fatawa ta zauna, shi ake ɗauka aiki da shi. Sannan abin da ke da muhimmanci mu kula shine, yanzu duk lokacin da mutum ya zama wani abu a duniya, in na ce wani abu, kila babban ɗan siyasa ne, kila babban malami ne, kila babban ma'aikacin gwamnati ne, idan girma ya zo mishi ko ya rasa wannan aikin,
zaka wayi gari duk mutanen da suke tare da shi za su tsere su bar shi, ƴaƴan shi da matan shi suke wahala da shi. Wannan ku duba da kyau, haka za ku gani. ɗa namiji yana fara rayuwar shi a hannun mace ne, ita take haifan shi, ita take rainon shi. Idan ya girma yayi ƙarfi, wanke shi ake kuma a miƙa ma mace ta ci gaba da rike shi. To namiji ba zai taɓa kubuta daga zama a hannun mata ba, shi yasa dole a inganta rayuwar mace. Idan kana da mata baka batta ce karatu ba, baka batta ce sana'a mai ƙarfi ba, ƙarshe in ka zo jinya ya kama ka, dan da wuya ka ga ɗa namijin da ya haura shekara 50 ko 60 babu wani jinya a jikin shi. Ƙarshe za ka ga matan nan dai su ne za a dawo maka da su za su yi jinya, su za su shiga can su fita can. To in ka sa akwai sana'a da dukiya a hannunsu, wallahi su ne ba za su iya guduwa su kyale ka ba. Galibi mata sun fi haƙuri na zama da namiji fiye da namiji akan mace. To wannan yasa yake da muhimmanci a tarbiyyar mata, a sama musu sana'a, a sama musu ilimin da za su yi, kuma kuma ku yi ƙoƙari ku yi karatu, ko da ba irin wancan na zamani da na faɗa bai zamto kina da ilimi. Idan kina da ilimi, kina da daraja, ba za ki gane haka ba sai dalili ya kama. Saboda haka yan uwa musulmi, ina ganin lokacin da ya kamata in takaita, bana so in tsawaita, tunda na san walima ake, ya kamata mu ba ku wuri ku ɗaura daga inda kuka tsaya. Amma abin da nake cewa shine ku musulmai ne, tunda ko ku musulmai ne, to kuna fatan samun yardan Allah ne. Yardan Allah kuma yana samuwa ne ta hanyar yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Duk wani abu da yake saban Allah ne ku nisance shi. Duk wani abu da kuka san saban Allah ne, Allah ya fi kowa sanin kuna yi, wallahi ku tuba ku bar shi. Idan mutum ya je ma Allah fa da zunubai, to ya sani Allah ɗaukin sarki bai haifa ba haife shi ba. Yana iya kama kowa da laifin da yayi, amma wanda ya je ma Allah da da'a da biyayya, to sannan ne zai huta hutun da ba zai ƙara samun damuwa ko bakin ciki a bayansa ba. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah maɗaukin sarki ya sa mu tarayya a lada. Abinda kuma ne kuskure a ciki, ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya yafe mun ni da ku. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.